duba lokaci, duba mana lokaci ga mai zamani Alhaji Buhari Sa'ad Kanti mai zamani muje dawi su ka zam dodon su tun da ka cinye guri, tun da can ya cinye guri, mai ya kauce ga babban zance Allah ya mai katari, Allah ya mai katari. Buhari Sa'ad Kanti a awa da mintoci ya zama zaki bakake, ya zama zaki ga mai zamani Buhari Sa'ad